Ya yi asirin kuɗi da ɗanmu na fari ba tare da sani na ba. Kashi na biyu. Daga nan na fara planning yadda ni da ɗana za mu tsira daga wannan mummunan gidan da baƙin gidan. Ga gida ga kuɗi ga komai amma ba a san masifan da ke tattare da shi ba. A nan na fara tunanin ina ƙawayena da suke ce Allah ya ba su miji irin nawa. Domin dan kuɗi kan mijina na kashe min kuɗi, hutu kuwa gari babu ƙasan da ban zaga ba sai ɗaɗɗaya yanzu hakan nan. Ina da passport ɗina sannan kuɗi na nan kwance a account ɗina. Da yake ina so in gudu da ni da ɗana don haka ina son kuma in ƙara kuɗin da nake da shi yasa ma ban gudu a wannan daren ba, na daure ma zuciya na abin da nake ji amma kuma a tsorace nake. Tun daga wannan lokacin na fara demanding kuɗi a gurin mijina, shi ma dai na san zai yi mamakin yanda na dinga tambayan shi kuɗi, nan in ce mishi ina buƙatan kuɗi, in ce mishi ina buƙatan kuɗi. Shi kuwa baya tambaya na ko me zan yi da shi, da na faɗa mishi yake bani. To ma ba dole ya bani ba tunda kuɗin jinin ɗana ne, ɗan da na haife shi, ɗan da na reni cikin shi wata 9 ya ɗauka ya yi asirin kuɗi da shi. Don haka tambayan shi kuɗi kawai nake yi. Ya rage wata 1 za su aiwatar da wannan ƙudurin nasu. Na riga da na tara miliyoyin kuɗi a account ɗina sannan na riga da na nemi visa zuwa ƙasan waje da ni da ɗana domin mu tsere daga sharrin su. Duk komai ya tafi yanda na yi planning ala. Ban sanar ma kowa ba ko 'yan gidanmu ban sanar musu da abin da ke faruwa ba saboda baka san waye yake watching ɗinka ba. Aikata wannan abin da mahaifiyan shi ta san komai yake faruwa, wannan shine dalilin ta na ta zauna a gidanmu. Duk ita ce musabbabin yin abin da take yi. Inda da gaske so take ɗanta ya yi kuɗi me yasa ita bata ba wa kanta wa dodon ba, amma kuma ɗana aka yi amfani da shi. Kuma ana shirin yin amfani da wanda nake da shi a yanzu. Don haka ban damu ba. 'Ya'yana na fari kuma babu yanda za a yi na planning guduwa na gabaki ɗayan mu. Ba 'ya'ya mata dodon nashi yake so ba, 'ya'ya maza ake so. Idan kuma na so na gudu da su dukansu asiri zai iya tonuwa. Amma na san nan gaba zan iya zuwa in kwashe 'ya'yana, shi yasa na yi komai da komai kawai nawa da ni da ɗana namiji. Ai kuwa lokaci na zuwa na lokacin da visa mu da komai na riga da na shirya tiketi na wuce tare da ce mishi zan je bikin ƙawata ne. Haka na ce mishi, ya ce wata ƙawana, na ce bai san ta ba, wannan mun haɗu da ita ne sabuwa ne a media. Ai kuwa da na tashi gudu na kama hanya na tafi. Ba a garin Abuja na bi jirgi na ba, a garin Lagos na je na bi jirgin da zai tafi da ni saboda ma kar in kawo komai domin ya kai ni airport domin tafiya bikin da zan je a garin Lagos. Jirgin mu ya ɗaga sai ƙasan waje. Sai bayan na sauka a ƙasan waje ne na samu layi na yi komai da komai. Na kira shi sannan na nuna mishi na san abin da yake ciki sannan kuma na ce da shi duk wani abin da ya samu 'ya'yana mata ina da evidence ɗin da zan yi amfani da shi against shi da mahaifiyan shi. Don haka ni dai na riga da na tsira da yaro na sannan kuma zan dawo kan 'ya'yana in zo in kwashe su. Sannan idan har ya kuskura wani abin ya samu 'ya'yana matan nan wallahi sai na tona mishi asiri. Tun daga wannan lokacin da na gudu, 'yan uwana sun dinga tambaya na me yake faruwa, na ƙi na faɗa musu, sai 'yar uwata guda ɗaya na mace wanda na sanar mata ga abin da yake faruwa ga abin da yake faruwa. Yanzu haka ina planning domin ta zo ƙasan waje ta zo ta yi karatu kuma mu ci gaba da zama a can. Mahaifiyana ta yi nadawa akan meye a ciki don ya yi asirin kuɗi da ɗana. Tunda dai ai ya yi asirin kuɗi da ɗana kuma yana kyautata min bai taɓa musguna min ko so ba, don haka na dawo mu ci gaba da zama. Na ce mata wato na dawo mu ci gaba da zama saboda ya samu ya yi asirin kuɗi da wannan ɗan nawa kenan, don haka ba zan dawo ba. Ban sake tabbatarwa da cewa mahaifiyana ba ta so na ba sai da ta faɗa min wannan abun, wato ita kawai ta kuɗin take ba wai ta lafiya na da kuma ɗana da ake so a kashe min shi yanzu ba. Na riga da na yanke shawaran ba zan sake dawowa ƙasan nan ba, sai ko dai idan 'yar uwana za ta so in sa ta biyo min da 'ya'yana mata guda biyu. Kuma na yi karatu kuma na yi komai kuma akwai sauran kuɗi a hannuna har yanzu nan, sannan akwai account ɗin da ya buɗe wa 'ya'yana nasu irin kafin su girma ɗin nan, duk komai yana hannuna. Mun yi plan da cewa 'yar uwana za ta taho min da 'ya'yana. Mahaifiyana na bani pressure tana sa min magana akan sai dai in dawo sai dai in dawo. Ni kuma na riga da na ce mata ba zan taɓa yarda in dawo wannan ƙasa, in dawo tare da wannan mugun azzalumin ba. Kafin mu ci gaba da labari, akwai wani trending sound ɗin da yake trending wanda idan har kai amfani da shi zaka samu viewers idan baka samun viewers, sannan followers ma zaka samu idan baka samu idan kai posting. Idan har kana so ka tafi viral sannan kana son ka yi trending, to ka yi amfani da wannan sound ɗin da ke ƙarƙashin wannan bidiyo yanzu. Yanzu haka 'yar uwana ta riga da ta kwashe 'ya'yana bayan
fitansu daga makaranta ta kwashe su ta yi garin Legas da su, daga nan kuma ta wuce da su ƙasan da nake. Ba na so in faɗi ƙasan da nake ne saboda tsaro. ‘Yar uwana na san za ta rufa min asiri, amma mahaifiyana da sauran ‘yan uwana maza goya ma mijina baya suke yi. Tunda suka gane da cewa ‘yar uwana ta wuce da sauran ‘ya'yan nan, da mijina da mahaifiyan shi sun riga da sun haukace, suna ta kira na, suna min WhatsApp akan cewa sai dai in dawo da ‘ya'yan nan, in ba haka ba duk abin da ya same ni ne na ja. Mahaifiyana ma ta ce wai idan har ban dawo gidan mijina ba sai ta tsine min, sai ta cire ni a cikin ‘ya'yanta. Ta dinga maganganu dai, yanzu duk na shiga ruɗani. Ni dai bana son na dawo, bana son wani abun ya samu ɗana, domin yanzu shekarar mu kusan 2.5 kenan a ƙasan waje. Ba mu rasa komai ba, bani da matsalan komai, sannan ina yin aiki a can ina samu, kuma akwai kuɗin sauran wannan a account ɗina, ga na sauran ‘ya'yana da ya buɗe domin ya dinga musu ajiya. Amma kuma matsala na mahaifiyana da take ce min idan ban dawo ba za ta tsine min. Idan kuma na dawo ga abin da na san zai zo ya samu yaro na. Don Allah ku bani shawara, shin ya zan yi? In biye wa mahaifiyana in dawo, ko kuma in fita harkan su in ci gaba da hulɗa na, kila nan da bayan wasu shekarun idan har hankalin su ya dawo jikinsu sai in dawo. Don Allah ku bani shawara, zan kasance a to jama'a ku faɗi alkhairi ko ku shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, ka riƙe opinion ɗinka. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka yi magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko ka yi magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Ya raba mu da mummunan ƙaddara.